ثم أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tattara mu a wannan wuri a kuma daidai wani lokaci da kuke tilo da karatun da tafsir kamar yadda muka saba a kowane lokaci makamancin wannan. Da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau muna Alhamis ko? Alhamis 2 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shaida ce da 19 ga watan biyu shekara ta 2026 a kalandar Turawa. Ba mu gushe ba muna cikin suratul Yusuf alaihi salam. Wanda jiya mun shiga cikin aya ta 54 ne da lokaci ya gode mana shi ne wani Allah ta'ala wa qala al-malik utuni bihi astakhlisu li nafsi. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Ya ce wa kalar maliku sai sarkin ya ce ituni bihi ku zo mani da shi astakhlisu li nafsi dan keɓance shi don kaina. falamma kallamahu yayin da ya masa magana kala sai ya ce da shi innaka yawma lalle kai a yau ladaina a gurin mu makinun kai mai daraja ne ko makinun kai wanda muka baiwa dama ne aminun amintacce. Kala sai annabi Yusuf ya ce da sarki ij'alni ala khaza'in al-ard ka sanya ni wato a matsayin mai kula da taskokin ƙasa. Inni hafizun ali saboda ni wato mai kulawa nake alimun kuma masani nake a wannan fannin. To yace wa kadhalika makkanna li yusufa kamar haka dai ne muka baiwa annabi Yusuf dama ko makkanna li yusufa muka sa annabi Yusuf ya zama mai daraja madaukakiya fil ardi a cikin ƙasa. Ya tabawwa minha haythu yasha wato yana zaunawa a cikin ƙasa duk inda ya ga dama. Haka Allah ba shi wannan martaba da wannan daraja. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha, muna samun wanda muka so da rahama. Saka rahama mu ta shafi wanda muka ga dama. Wala nudhi'u ajra al-muhsinin, kuma ba ma tozarta ladan masu ihsani. Wala ajru al-akhirah, kuma lalle ladan lahira
sakamakon da Allah ta da gobe kiyama khairul lil ladina amanu ya fi alkhairi ga waɗanda suka yi imani wa kanu yattaqun suka kasance suna kiyaye dokokin Allah. Waja'a ikhwatu Yusuf, sai yan uwan Yusuf suka zo fa dakhalu alaihi, suka shigo wurin shi fa arafahum, kuma ya gane su. Suna shigowa fa arafahum, sai ya san su, ya gane su. Wa hum lam munkiru, amma su ba su iya gane shi ba, ba su fahimci shine annabi Yusuf shine dan uwansu ba. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam. Jiya kamar da ishara mun fara kan aya ta farko da malam karanta mana, ita ce aya ta 54. Wa qala al-malik utuni bihi astakhlisu li nafsi, wanda muka ce wannan bayani ne da yake gudana a wannan kissa ta annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, a daidai gabar da Allah ya kaddara gungun mata hadda ma imra'atul aziz a cikinsu sun tabbatar da salaha da kirki da barranton annabi Yusuf alaihi salam daga abin da ake tuhumar shi da shi na alfasha da mata al-aziz. Yanzu dama sarki ya tura ya nemi ya zo ne saboda fassar mafalki da ya yi masa, shi kuma sai gina ya sharaɗin cewa ba zai zo ba har sai ya san menene matsayin wa'annan matan da suka faɗi abin da suka faɗi game da shi. A wannan gaba nake cewa matan an halarto da su wurin sarki, an tambayi su kuma sun tabbatar da cewa Yusuf alaihi salatu wasalam mutumin kirki ne, kuma ya barranta daga dukkan abin da ake tuhumar shi da shi. Hatta da ita amratul aziz, wato matar shi al-aziz din, ta tabbatar da cewa ita ce ta nemi annabi Yusuf, amma annabi Yusuf bai neme ta ba, kadalika bai wani alfasha da ita ba. To yanzu an samu kenan tabbaci da shaida kamar da shi annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya saka sharadi. To sai sarki a karo da biyu ya ce a zo da shi. Shi ne wakalin malik, sai sarki ya ce ituni bihi astakhlisu li nafsi, zo mani da shi sai ya keɓance shi don rabin kaina. Saboda kai ya gane matsayin annabi Yusuf da darajar da Allah ya masa, yana son annabi Yusuf ya zo wurin shi ya ce astakhlisu li nafsi, sai ya saka shi a matsayin keɓantacce don kaina, shi ne aj'alhu khalisan li nafsi, ya saka shi keɓantacce gare ni. Wannan shi ne abin da ya faru. A jiya ɗin kamar kazalika mun yi magana cewa shi wannan sarkin da yake wannan magana, wanda kuma shi ya tara wa'ancan mata da suka ba da shaida barrantuwan annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wasu malamai suna son su ce ko suna ishara ga cewa shine al-aziz, wato bi ma'ana shine mijin ita matar, a yayin da wasu malamai suna cewa a'a shi al-malik din da yake wannan magana shine wannan sarkin da yayi mafalkin wa'annan saboda bakaratin simani, ina fatan gani, wanda ya hayya tura a yi masa fassar mafalki. Don haka shi wannan sarkin shi ne kamar ka ce da ni sarki babba na Misra, shi ne Fir'auna, ko yawwa, ina ce shi ne Fir'auna, ba ina nufin Fir'auna wanda ya zamani da annabi Musa ba, wato ina nufin Fir'auna a matsayin sarkin Misra. Amma shi al-aziz, mijin wannan matar da ta nemi annabi Yusuf, shi wani mutum ne da yake da wani mukami a masarautar. Mukamin nasa zai iya zama yana shi kamar kace da ni shi basarake ne na wani yanki da ake kiran shi da suna al-aziziyya.
amma da wasu malamai suka ambata, wasu malamai kuma suka ce a shi dai mai mulki ne, shi al-aziz ke namijin matar mai mulki ne wanda yake da mukamin kula da taskokin ƙasa na misra, kamar ka ce yana da mukamin minista a yanar zamani. wannan kuma muka ce maganar tafi wajaha wallahu ta'ala a'lam, saboda abinda malamai suka tabbatar shine cewa annabi Yusuf alaihi salatu wassalam fa babu wani nassi da alqur'ani mai girma ko wani abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya tabbatar da cewa an saka shi a tarihance cikin jerin waɗanda suka milki ƙasar Misar gaba ɗayanta, wato a matsayin ɗaya daga cikin fir'aunoni. Ba a samu nassi zai tabbatar da haka ba, ina fatan gani. Sannan abinda nasoshin Qur'ani suke gwadawa ko yake ayoyi suke gwadawa shine annabi su ya waye gari ne a matsayin al-aziz ba al-malik ba. Kuma ayoyin Qur'ani a cikin wannan kissa a wani wurin sai kai suna ambatan al-malik, kuma wani wurin kai suna ambatan al-aziz. Ina fatan gani. Wannan shi gwada kenan ashe al-aziz daban al-malik ne daban. To shi annabi Yusuf ba a samu nasi baro da gwada cewa ya zama al-malik ne ba, amma ya zama al-aziz ne. Kun gane ko? Yawa, kamar da muka ishara jiya hatta da yan uwansa a cikin kissan nan gaba ma za mu gani da suka shiga wurin shi a wani lokaci sun ce mishi ya ayyuhal aziz massana wa ahlana dhurru, ko suka ce mishi ya ayyuhal aziz, ba ce mishi ya ayyuhal malik ba. wanda shi gwada annabi su mulkin da Allah ya bashi da daukakan da Allah ya masa, ya bashi matsayi ne na al-aziz, ba wai al-malik a matsayin fir'auna na kasan misra ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ina fatan gani. To almuhimmu shi wannan al-malik din yani bai zo da annabi Yusuf alaihi salatu wassalam don yake banta da shi, ya aje shi kenan ya zama yana cin amfaninsa don ya gane muhimmancin shi. To shine sai ce falamma kallamahu, yayin da ya magana da shi kana ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yayin da ya magana da shi sai ce da shi innaka al-yawma ladaina, yau kai a wurin mu annabi Yusuf makinun amin. Wannan aya malamai suka ce a cikinta akwai alhafu da kissar wanda kana gane shi a hankali. Wa qala al-malik utuni bihi astakhlisu li nafsi, kai sai ce falamma kallama. Wato za ka gane akwai abin da aka shafe cikin kissa, abin da aka shafe shi ne cikin kissar shi ne da sarki ya ce ituni bihi astakhlisu li nafsi. To wanda ya tura kenan sai suka tai can gidan yari ko gidan kurkuku, sai suka zo da wani shi annabi Yusuf ya zo aka kawo shi wurin sarki, ga shi ga sarki, wanda wani duka ganin sun bai hudu wannan ba, sai kawai ce falan ma kallama, wacce duka an shafe shi. Wannan usulubi ne na balaga da malamai sun san shi a cikin alƙisasul qur'aniyya. Aka samu al'asu wanda hankalinka zai gane an tsallake kaza an share kaza don kana ya gane abin cikin kissa. To almuhimmu an zo da annabi Yusuf kenan ko gashi gaban sarki, sai ce falan ma kallamahu, yayin da sarkin ya masa magana kala sai ce da shi innaka al-yawma ladaina makinun alim. Yayin da sarkin ya masa magana kala sai ya ce da shi, wato kenan da sarkin ya sa aka zo da shi sai ya fara zantawa da shi, ya zama cewa daga cikin abin da ya gaya masa a maganganunsa ya ce da shi innaka al-yawma, lalle kai a yau ladaina a wurin mu makinun. Makinun malamai suka ce yana da fassara ne guda biyu, wato makinun ko ka ce yana nufin zu makana. Zu makana wato kai kana da wata daraja. Innaka al-yawma ladaina makinun, kai a yau a wurinmu mai daraja ne, kana da matsayi. Sannan makinun zai iya ɗaukar ma'ana wato zu tamkin,
zu tamkin wato wanda aka ba shi dama. Kun gane ko? Wanda aka ba shi dama. Da haka ika ɗauki wannan ma'ana zai zama innaka yawma ladaina kai yau a wurin mu makinu, kai wanda aka bai wa dama. Aminu kuma kai amintacce, saboda kake nan kana da daraja a wurin mu a yau. Sannan kai mai cikakken dama ce, mun baka dama, kazalika kai amintacce ne. Shine innaka al-yawma ladaina makinun amin. Wannan shi da abin da sarki ya gaya masa. Kun gane ko? Sarki ya ga masa wanda ne saboda muka ce ya fahimci matsayin shi da darajarsa, da kuma ya gamsu da cewa lalle wannan mutum idan aka zauna da shi za a amfana da shi. Sai ya ga masa wannan don ya samu nutsuwa. Innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yanzu lokacin da shi kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya gane matsayin sarki a wurin shi, ya irin kamar kace damar da ya bashi ne ko ya fahimci wannan, kazalika ya fahimci lalle sarki ya amince mishi. Sai ce da sarki ij'alni ala khaza'in al-ard, shine qala ij'alni ala khaza'in al-ard. Wannan ita ce kamar kace mai da zance wanda Annabi Yusuf ya yi masarkin a lokacin da ya ce da shi innaka al-yawma ladaina makinun amin. A wurin mai da magana sai shi Annabi Yusuf ya ce da shi ij'alni ala khaza'in al-ard, shine qala ij'alni ala khaza'in al-ard. Wato sai Annabi Yusuf ya ce da sarkin ka sanya ni akan taskokin ƙasa. Akan taskokin ƙasa a nan wurin yana nufin ka sanya ni in zama ni nake kulawa da al'amarin da ya shafi taskokin ƙasa, arzikin ƙasa, noma, waye ila akhirihi, irin wannan taskokin. To ka sanya ni in zama ni nake kula da wannan. Gane ko? Wannan shi da abin da sarkin ya nema, Annabi Yusuf ya nema a wurin sarkin, ij'alni ala khaza'in al-ard. To wannan nasi ko wannan maqta'i na nasi nan da aka tabbatar a cikin sa, Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard. Malamai da dama sun tafi akan cewa wannan maqta'i na nasi nan hujja ce da dalili mai nuna halaccin mutum ya biɗi mukami, ya biɗi a naɗa shi wani mukami in dai maslaha da bukata ta hukunta. Idan dai maslaha da bukata ta hukunta ka nemi mukami, babu laifi ka nemi a naɗa ka mukami. Ga Annabi Yusuf ya ce ja'alni ala khaza'in al-ard, da wannan mukami ne. Kuma dama ka waye gari a wani wuri wanda dalilai suka bayyana cewa maslaha da bukata ta hukunta lalle ka bi mukamin nan, kuma lalle da Allah in baka rike mukamin nan ba ko baka bi shi ba, to za a samu matsala ko mukamin zai fada hannun wasu ba ta gari. Sannan a lokaci guda irin wannan kazalika ya halitta a lokacin da mutum ya san matsayinsa cewa lalle insha Allah akwai dalilai da suka rinjayar da cewa in ya karbi mukamin nan to zai tsayu da haƙoƙin da suka dace, haƙoƙin da suka rataya akan wannan mukami da zai karba na jama'a, to insha Allah zai kula da su. Ma dama an samu irin wannan, malamai suka ce faɗan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam wa ja'alni ala khaza'in al-ardi ya gode halaccin yin haka. Ina fatan gani idan Annabi Yusuf maslaha da bukata da kuma yadda lamari yake a matsayinsa ya san cewa tabbas in wannan mukami zai bada hakkinsa, shi yasa ya nemi mukami. Wannan malamai suka ce sam bai ci karo da abin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim ba, a riwayar Abdurrahman bin Samura ba. Ya zo cikin Bukhari da Muslim kawai da ni ishara a riwayar Abdullah bin Samura radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke ce da shi, ya Abdurrahman la tas'al al-imara wa innaka in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha.
wa in utitaha an mas'alatin wukilta alaiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya kai Abdurrahman bin Samura, ya ce la tas'al al-imara, kada ka taɓa yarda ka nemi a baka matsayi ko jagoranci. Kai da kanka ka ce kana son a baka mukami kaza, ka zama kai ne shugaba, kai akaza, ya ce kar kai wannan, kar ka sake kai wannan, la tas'al al-imara. Ya ce fa innaka in utita, shi ya kai Abdurrahman, idan har aka baka jagoranci ko mukami an ghairi mas'alatin, ba tare da kai ka nema ba, mutane suka ga cancantan ka suka baka, suka ce ya kamata kai an jagora mun nada kafaza, ya kai maka wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'ita alaiha, za a taimake ka akan wannan jagoranci. Allah zai zama gatan ka, shi zai rika hannun ka ya taimake ka akan wannan nauyi da aka dora maka, inda ba kai kan nema ba. Yace amma wa in utitaha, idan ko aka baka shi jagorancin an mas'alatin, saboda kai ka roƙa, ka yi tabbiya, ka faɗi tashi na ila akhiri, har ka ce kai kana son a baka mukami, in haka in ya faru, ya ce wakilta alaiha. To shi za a sa ka dogara ga wannan jagorancin a dabarar kanka, Allah zai ce hannunsa ga taimakon ka kenan. Saboda ka sai a barka da iyawarka, da ƙarshe sai ka samu fashal, ba za ka ci nasara. A shahid wannan hadisi kun ga zahiri shi babu shakka yana gwada rashin halaccin mutum ya nemi mukami ko a bashi jagorancin wani abu. Domin in kan nemi a baka jagorancin, to Allah zai kyale ka da dabarar ka ne. Idan ko mutane suka ga dacewa a baka suka baka, to Allah zai taimake ka. Mun ci Annabi Yusuf ko shi ya roƙa, ya ce ga alli ala azain al-ard. Wannan wani ce bai ci karo da juna ba, wannan nasoshin na alqur'ani da sunna ba su ci karo da juna, su ci karo da juna ba jama'a. Kusan a wannan lokaci da muke ciki, ko kace wa'annan kwanukan, a nan ƙasan an samu wata guguwa da take kadawa, guguwa mai hadari, kuma ana taimakonta da kuɗi wanda suka wuce hankali. Wannan guguwar ita ce guguwar wai, ta dukkan wani hadisi ya ce karo da ayat Qur'ani ko ƙarya ne. Dukkan wani hadisi wanda ya ce karo da ayat Qur'ani ko ya tafi daraja Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ya kaza kamar da suke faɗi, ƙarya ne. Asalin da'awa shine cewa dukkan hadisai ma ƙarya ne, dukkan hadisai ma ƙarya ne, ba wani abu sai Qur'ani kawai. Wannan shine asalin da'awar da suke. Amma dai suka da ayi ca akan da'awar, kuma ana ta ƙalubalantar su ne, musu challenging akan wasu abubuwa da ba sa iya ansa su, to sai suka rage ma da'awar faɗi da dabara. Sai suka ce wai ai su ba cewa su ga wani hadisan ƙarya ne ba, a abinda suka ce duk hadisin da wai ya taba darajar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko wanda ya ci karo da Qur'ani ko kaza, ko wanda su ne ba su yarda su ba. Don haka a wutan irin masu wannan da'awa, in suka ga irin wannan, sai su ce kawai hadisin ƙarya ne, sai su hadisin ƙarya ne. To wannan kaga ɗayan ababe ne guda biyu, ko dai ya zama cewa akwai jahilci, ko ya zama cewa akwai son zuciya don kokarin cin wata bukata. In ba haka ba, ai abin da ke ka'ida ta malamai, asalin ba shi ma taɓa yiwuwa hadisi ya ci karo da Qur'ani. Wanda ba a taɓa samun shi a duniya, ba a taɓa samun hadisi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka ce wa ci karo da Qur'ani, wanda ba a taɓa samun wannan, ba ma taɓa samun wannan ba asalin. To kaga idan ka zo ka ce wai ga wata da'awa wacce ta gilda wannan shafi, kaga yana gwada masu da'awa suna kan jahilci ne ma, suna kan jahilci. Shi yasa abinda malamai suka ce, wacce magana ta Annabi Yusuf mahallin ta daban, wannan ma magana mahallin ta ne daban. Da nake wacce magana, ko da nake dan faɗi abinda malamai suka faɗa game da faɗan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ij'alni ala khaza'in al-ardi
abinda malamai suka ce ya halatta a yi haka, ba su ce ya halatta haka kawai babu kaidi babu sharadi ba, amma sai da suka ce idan akwai maslaha, idan bukata ta hukunta, idan al'amari ya bayyana cewa in ba ka karbi mukamin nan ba ka neme shi da muke so ya ci ko, to za a samu matsala, za a miƙa mukamin ga wanda bai dace ba. In ba kai wanda zai karba ya ce wanda ya yi abin da ya gana ba, to kuma kai a matsayin ka alhamdulillah kana da wato kyakkyawan zaton cewa in ka karba za ka yi abin da ya kamata. To da shi yasa aka ce ya halatta da wannan sharadi, amma shi la tas'al al-imara wa innaka in uditaha an ghairi mas'alatin uhinta alaiha wa in uditaha an mas'alatin ukilta alaiha. Wannan ana nufin cewa haka kawai umuman kawai mutane su babu da mukami shi ake nufi, shi ne aka hana. Saboda aya da mahallin ta hadisi da mahallin sa ba cin karo da juna su kai. Kun gane ko? Shi yasa zaka ga kai tsaye, saboda idan annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya karbi wannan mukami da ya roƙa, in aka bashi shi, babu shakka za a samu maslaha, za a samu kyautun al'amurra, zai tsaye da haƙoƙin wanda mukamin da ya ce a bashi, kuma yana da cancanta bai kai wani mukami. Shi yasa kai sai ya ce inni hafizun ali, wato saboda ni, wato yana faɗin wato shi qualified, yana da cancanta. Inni hafizun, ni mai kiyayewa ne, ina kiyaye amana. Duk abin da aka dinka min na amana zan kiyaye shi. Aminu, wato alimu ko? Alimu ni hafizun alim. Sannan alimun ni masani nake. Wato wannan fanni da nace ka bani ya san ki. Na farko zan kiyaye amana, ni hafizun ne ke. Sannan alimun ni masani ne, ƙwararre ne, na iya wannan fannin. Ya san shi. To ba kenan maslaha kenan ta hukunta ba shi. Shi yasa ni ba. Kun gane ko? Don haka kenan Annabi Yusuf yana da amana, sannan masani ne ga wannan fage da ya ce a bashi. Don haka yi cancanci ya nemi mukamin. Wanda muka ce haka ɗin malamai suka ce bisa ga irin wannan sharuɗa da ƙa'idodi. Idan mutum ya samu kan shayar wannan matsayi, insha Allah ba wata matsala kamar yadda za mu ga ƙarin bayani akan wannan. Kuma a cikin wannan magana ta cewa inni hafizun alim, malamai suka ce akwai nuna wato sharuɗa na karɓan mukami ko wace ayyana ma mutum a mukami. Idan za a ayyana mutum a mukami, lalle dole ne a lura da wato ya zama yana da hifzul amana, sannan yana da al-ilmu bil majal. Ina fatan gani yawa, saboda ka in za ba mutum mukami dole ne a lura da cewa lalle shi na da amana. Ya ba shi abinda aka ba shi, zai rike amana, ya tasarrufi da shi yadda ya kamata. Sannan ya zama cewa yana da ilimi da majalin ilimi yu'ahhiluhu bil qiyam bil maham, cewa ya tabbas yana da ilimin da zai iya yin aiki yadda ya kamata. Wa'annan lalle tabbas a shari'ance suna daga cikin manya-manyan sharuɗa da ake dubawa wajen baiwa mutum mukami. Saboda ba kowane mutum ne kawai za a ɗauko shi a shari'a musulunci a ce kawai a daɗa shi kaza shi ne waye irin wannan ɗaiɗaiɗin da ake yi. Ina fatan kun gani, saboda ka sai an lura da matsayin shi da zai rike amana, kazalika yana da cancanta ta wasu ilimi, abin zai iya shi ba wai kame ne. Wannan sharuɗa da Annabi Yusuf ya bayyana ni hafizun alim, da malamai suka tabbatar da su daga cikin suna daga cikin sharuɗan tawliyatul imara, to da mutum mukami ko bashi mukami. Ba nan kaɗai ƙur'ani ya ishara zuwa gare su ba. A cikin kissar Annabi Musa alaihi salatu wasalamu a tafiyar da ya zuwa Madiyana, akwai wasu yara mata guda biyu da haɗa da su wurin rijiya, ‘ya'ya ne na Shehu Madiyana.
ya fi shahara wasu na cewa annabi shu'aibu ne ko amma dai ya malamai da suka rajja ba wai annabi shu'aibu ne wani ne dattijo ne na kasar madiyana almuhimmi wa'annan matan guda biyu annabi musa alaihi salatu wasalam ya taimake su wajen ba dabbobi su ruwa da dauke wani dutse mai nauyi wa ila akhiri da suka ga karfinsa da kulawarsa da amanarsa da kamun kansa to abin da ya faru bayan musu wannan aiki suka je gida sai suka faɗa ma mahaifinsu da ƙarshe mahaifin ya ce to a kira shi annabi musa ya zo a bashi da na aikinsa za ka turo guda ɗaya ta kira shi ita ma ta lura da tafiyanta da annabi musa irin ta lura da kamun kan shi da aka zo ana tattaunawa da shi annabi musa da shi shekhu madiyana wato mahaifin su yaran mata guda ne sai guda daga cikin ta ce ya abatista ajirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu alim ta ce ya kai mahaifina istajir wannan ba wai ka biya shi ladan aikin sa ne ta dame shi ba a'a istajir ka dauke shi zaman muna dan ga aiki ka rike shi a nan gida ka yi retaining din shi don muna mai aiki gidan nan sai ta ce inda khaira man ista'jarta al-qawiyyu ta ce mafi alkhairin wanda zaka dauka ya zama mai aiki a gidan nan shine al-qawiyyu da fata gani wato karfa wanda ya kuma da take to al-qawiyyu anan wurin malamai suka ce an faɗi an sifata ne Musa da al-qawiyyu ne cancanta don a tabbatar da cancanta shi ga zama wanda za a dauka aiki saboda an ga abin da yi na iya aikin da ake son yi shine ba dabbobi ruwa da kiwonsu ko gani ba su matan sun ga yadda an ce akwai wani katon dutse a wurin wanda sai mutane sun taru su ɗauke shi amma shi ɗauke shi shiga da yadda sannan ya ba dabbobin nan ruwa da kuma kamun kanshi don haka aka ce shi alkawi ne don haka yana iya aiki kenan kaga wannan shine ma'anar alimu yana da cancanta wurin aiki ta wannan kusa sannan sai ta ce aminu shine aminu wanda kuma shi a can wani ma ya ce inni hafizun alim don haka wannan sharuɗa dai haka suke ga cikin kaidar shari'a duk wanda za a naɗa shi mukami ko a bashi wani matsayi to ana kula da wannan in ba haka ba to za a samu matsala gaskiya matsala ba ta karewa Allah ke hadisi ya tabbata daga sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu kamar da al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi Maiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza duyyat al-amana wa usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru as-sa'a yace idza duyyat al-amana sai idan aka tozarta amana wanda ya kamata shugabanni su riki wanda ake ba su mukami in kaga an waye gari an tozarta sani ba sa kojin mutane su ci amana ɓaro-ɓaro amma ba sa kojin su ci amana suna dariya suna iyo duk lokacin da kaga mutane suna irin wannan mutum ya ci amana al'umma baya ji a jikinsa za zuriyar amana sannan ya ce wa usnidal amru ila ghairi ahli sannan aka ɗauki al'amari na jagoranci aka mika shi ila ghairi ahli zuwa ga waɗanda ba su cancanci wannan mukamin ba a ɗauki mukami da ƙarya da gaskiya a mika shi ga wanda bai dace idan usni da al'amuru ila ghairi ahli a kamo nan a kamo can a da ƙarfi a maka sai wani kuma a daidai lokacin da wannan bai dace ba yace idan ka ga mutane sun waye gari cikin irin wannan yanayi to zarta amana da ɗaukar al'amari na shugabanci a bada shi ga wanda bai dace ba yace fantaziru sa'a ce to kai ku ji tashin kiyama wato gidan wannan yana daga cikin alamomi na tashin kiyama Allah shi kare to wanda dai alama ce ta tashin kiyama kamar da hadisi ya faɗi baro sannan kaga wannan ba wani abu ne wanda ya dace a sami shi al'ummar musulmi ba
bai dace a sami cikin al'ummar musulmi don haka mutane suna bukatar gyara. Allah shi ke kun gane ko al-mu'min muna magana akan nasin ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Kun gane ko wanda shi kamu ga wannan to sannan kuma kazalika malamai suka ce fada annabi Yusuf ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim wanda ya hakunta kenan idan sarki ya yi muwafaka ya bada approval aka ba shi khaza'in al-ardi din kina zai aiki a ƙarƙashin wa na a'a ba ku gane ba ko sarki ne kamar kace shugaban kasar Misra ko shi ne annabi su yake magana da shi ko ba haka ba sarki ya ga abin da ya gani game da shi yace innaka yawma ladaina makinun alim shi ko ce da shi ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim muka ce idan sarki ya muwafaka ya yarda cewa an saka ka ala khaza'in al-ardi an baka mukamin da ka nema na ce wannan yana hukunta annabi Yusuf zai aiki a karkashin wa na'am a karkashin sarki to jama'a lokacin da kamar da muka ya ce wannan sarki fa a wannan lokacin ba musulmi ne ba musulmi ne kafiri ne gaskiya magana kun gani wannan shi ya kawo ga abinda muka ce da dama daga cikin malamai da suka istinbati a wannan nasi suka ce kaga wanda shi ke gwada maka kuskure na zahin kai na waɗanda aka fi sani su da suna ‘yan boko haram ‘yan boko haram ko ‘yan islamiyu da mutashaddidu da ko lakurawa ko cis ya ka kira su wato waɗanda suke ganin cewa da ka shiga aikin gwamnati ko ka kafiri wato ma dama gwamnati ta demokaradiyya ce bi ma'ana ba gwamnati ce musulma ba to da ka shiga aikin gwamnati ko aka baka mukami a cikin gwamnati shi kenan kayi ridda to aka da sun ga hanya da kaki sai su samu bin daga su kai kama ya wani kafiri ne kawai sun ga da wani abu kana da raka da gwamnati su kashe ka suna gani ma su wani abin da suke suna shi jihadi wani zafin kai ne wanda ya wuce iyaka ma ba haka manhaji na ahlus sunnati wal jama'a wanda aka gaje shi a hannun salafin salih yake ba in ba ka ga annabi Yusuf annabin Allah ne daga Allah da shi a shirye yake aiki akan a karkashin gwamnati wanda take gwamnati ba wace yi ce a kafirci ko ta kafirci ma ko kuna shakku ne a kuna shakku akan cewa wanda mutum kafiri kenan ba ga demokradiyya arewacin Najeriya don ita demokaradiyya arewacin Najeriya na am kafiranci amma su masu demokaradiyya ba kafirai ne su yan demokaradiyya na arewacin Najeriya ba su ba kafirai ne ko kafirai ne ba kafirai ne ba gaskiya demokaradiyya ita ce kafir demokaradiyya ita ce kafira amma su ba kafirai ne to yanzu kaga idan annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zai yi wannan to kaga yana gwada kuskure wancan zafin kan kenan gaskiya ba daidai ne ba gaskiya saboda ko da gwamnati wadda take karkatacciyar gwamnati ce tana tattare da matsaloli ko ba in kana so ka ce da ni gwamnati ce kafira walibai suka ce idan ya zama cewa ka fahimci lalle in ka shiga cikin wannan gwamnati za ka iya yin wani abu wanda zai iya zama maslaha ga al'umma za ka iya samar da wasu gyare-gyare ko kuma ma idan ma kuka yi yawa za ku kawo canji totally ai sai ku shiga malam ina fata kun gani sai a shiga kun gane ko sai a shiga kar a ce wai mugun zafi kai a ce haka dai haramun ne kuma ma kafi ciki da suka ce ba wannan magana ta annabi Yusuf da yake da wannan sarki kadai ya hukunta wannan ba isar annabi Musa muna ambatan annabi Musa dangane da labarin annabi Yusuf isar annabi Musa alaihi salatu wassalam game da wani mutum wanda aka fi sani shi da suna ar-rajul al-mu'min min ali fir'aun ar-rajul al-mu'min min ali fir'aun wani mutum ne da ya zamani ɗaya da cikin mutanen fir'auna a zamanin annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan
mutum ne Allah ya sa shi ya imani da da'awar annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma kuma cikin mutanen fir'auna yake, saboda kan da shi ake mitin, da shi ake komai. Kun gane ko? Da shi ake mitin, da shi ake komai. Al'aslu ya yi imani da da'awar annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma sai koye ne imaninsa. Wanda shi ne farkon al'adu. Da haka da shi ake komai. Yana mitin da su, yana bi ana komai da shi cikin wannan komai sai fir'auna. Wanda fir'auna ma cewa shi ba wani da kafiri ba, cewa shi Allah ne. Cewa shi ne na? Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Ce shi Allah ne. To shi wannan ar-rajul mu'min min ali fir'auna, tare da fir'auna yake aiki. A farko ana wani lokaci yana koyi bi imaninsa. Amma zai baka mamaki, mutumin daga baya sai bayyana da imanin shi, kuma ba wani ya rubuta ba. Tun yana koyi imanin shi, har zai bayyana da imaninsa, kuma ya rika musu da'awa. Da niyyar ya kawo sauyi, da niyyar ya kawo gyara. على رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكن كاذبا فعليه كذب وإن يكن صادقا يصدكم بعض الذي يعلم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. haka Allah ba da labarin shi ko ce wani mutum da wato wannan kissa ta zo ne a gabar da Allah ta'ala yake bayanin cewa fir'auna bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ta kalubalantar shi wajen gabatar mashi da da'awa da gwada hujja cewa fir'auna ba Allah ne ba, saboda ka ba cancanta abota mishi ba, Allah ta'ala shi ne wanda cancanta abota mishi wa da shi ne. Fir'auna ba shi da wata hujja ta kariyan kai, kuma domin annabi Musa a wannan da'awar tashi ya gwada hujjoji da mu'jizoji bayyane. Don haka sai zama raddul fi'l, mai da martanin fir'auna shine kawai ya kashe annabi Musa. Kashe annabi Musa kawai a huta da barazanansa. To shine sai mutumin yake cewa ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. A'a, ya za ku kashe mutumin da yace ubangiji na shine Allah. Mutum ya zo ya ce muku Allah ne ubangiji shi, za ku kashe shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kuma mutumin da ya zo da hujjoji da mu'jizoji min rabbikum daga wani ubangiji. Haka ke gaya ma gwamnatin da kansil da gwamnatin ba. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. yace wa in yaku kadiban alaihi kadibu, sai wannan mutum da yazo ce muku shi annabi Allah ne, kuma yazo muku da hujjoji daga wurin Allah, ba kashe shi ya kamata ku ce za ku yi ba. Wa yaku kadiban, idan shi makare shi ne fa alaihi kadibu, kai suna kashe na muku da lamarin sa. Wanne ma Allah kai ya kuɗa shi da Allah kenan ko fa alaihi kadibu, ba bukatar ku kashe shi, ku kyale shi da Allah, ku ga me Allah zai masa. Amma wa in yaku sadiqan, shi amma idan ku gaskiya ne abin da yake ga muku yusufkum ba'dhu alladhi ya'i, kashi abin da yake muku alƙawari wallahi zai sale ku, zai sale ku. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. To sai da ayoyi a wannan kisa suna da tsawo gaskiya. Kun gane ko wanda wannan babu shakka yana gwada mutumin nan da nassin Qur'ani min ali fir'auna ko don haka kuma gashi yana amfani da dama da duk ya samu wajen kawo gyara, wajen kariya annabi Musa kada a kashe shi. Wanda ba maslaha ne ba, maslaha ce. Kuma ya ci gaba da musu wa'azi ma, wa'azi ma yake musu. Don yana ga musu ya annabi Musa maka ne cin bukari shi da ubangijinsa. Amma ku sani fa idan da gaske ke to abin da ke ga muku wala zai same ku, zai same ku. Ina fatan gani. Jiya ayyuka suka magana akan wanda mutum suna da yawa, daga ciki akwai da Allah ke cewa wa qala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum yawm al-ahzab misla da'abi qaumi nuh wa ad wa thamud walladhina min qablihim wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Yace ya ku mutane da ina jin ku tsoron yawm al-ahzab, ranar da za a yi wato hadaka, wannan ku ci irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu, ina tsoron ka irin wanda ya same ku da abin da ya samu mutanen Adawa da
da abin da samu mutanen samudawa walladina min qablihim da ba ina abin da samu wanda suke gabanin su ina muku jin tsoron kada irin wanda ya same ku wa wallahu yuridu zulman lil ibad yace ku sani Allah ta'ala baya nufin zalunci ga bayi Allah baya nufin zalunci ga bayi wa ya qawmi inni akhafu alaykum yawm at-tanad gashi ne dai yana ta faɗi a wani wurin wa qala alladhi amana ya qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad wa ya qawmi innama hadhihi al-hayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata wa inna dar al-akhirata wa inna al-akhirata hiya darul qarar yace ya ku mutane na ittabi'uni ku bi ni din da nake tare ku ahdikum sabila rashad kashe da ku tawarki na daidai wa ya qawmi innama hadhihi al-hayatu ad-dunya mata' yace ku sani ya ku mutane na wannan rayuwa jin dadi ce kawai wa inna al-akhirata hiya darul qarar lahira ita ce gida na tabbas na dindindin duniya jin dadi ne kawai mai karewa man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dhakarin aw unsa fa ulaika yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighayri hisab kaga duka wa'azi ne jama'a wa'azi ne yake musu ya samu dama kenan ko wa yaqum mali ad'u ila an-najati wa tad'unani ila an-nar ya wani ke kiran ku zuwa ga tsira ko kuna kira na zuwa ga shiga wuta wa ana ad'uku wa tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar ina kiran ku zuwa ga tsira ko kuna kira na cewa in shirka da Allah in ka fi cewa Allah in shirka da shi ni ina kiran ku zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala al-aziz al-ghaffar تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار أي كتير فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد يجي كم قولنا مكان إنك جابوا والله زاكتنا فستذكرون ما أقول لكم سنذاكتنا وانا مكان إنك جابوا كل بدأ سيكونتنا لتشاهدها يا مكو بسيا وأفوض أمري إلى الله ni kuma ina fawwala al'amari na ina duka al'amari na zuwa ga Allah inna Allah basirun bil ibad ashahid wannan yana gwada cewa kenan wannan mutum mu'mini ne da nassin qur'ani wa qala alladhi amana qala rajulun mu'minun min ahli fir'auna yaktumu imanahu kaga mu'mini ne ko kuma ya aiki karkashin gwamnatin fir'auna amma qur'ani shi mu'mini ne saboda ka karka ga wani mutum ya shiga aikin gwamnati ko an bashi wani mukami kace kafiri wanda muka ce ba daidai ne ba zafin kai ne na banza don haka idan aka samu mutum wanda tsakani da Allah da gasken gaske yana buƙatar taimaka ma al'umma yana jin insha Allah zai iya kawo gyara ko kace zai iya bada gudunmuwa a kawo gyara maslaha ta hukunta kuma shi ya cancanta to shiga irin wannan hukumomin da kake gani su a matsayin karkatattun hukumomi ya yi aiki karkashin su zai ba da gudunmuwar abin da yake gani zai iya ba da gudunmuwa na gyara wannan ba kuskure ne ba kuskure ba ne ba kafirci ba ne ina fatan gani wannan shi ne abin da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya karrara a cikin rubuce-rubucen shi da fatawoyin shi daban-daban gaskiya kun gane ko saboda idan ya zama cewa ba a samu wannan ba irin wannan mutum in bai shiga aka yi da shi ba bai amfani da damar da yake da ita ba na taimaka ma al'umma ba da samar da gyaran da yake ganin zai iya kawo ba to ɗayan abubuwa ne guda biyu za su faru ko dai ya zama cewa ita gwamnatin da kake ganin cewa karkatacciya ce ko kuma kafira ce sai ta ci gaba da cin karanta ba baka a karkacen a kafirce shi ke nan ba sa ranar samun gyara ko sauyi ba kenan Allah ke yi kaga wannan kuma ba maslaha ba ga al'umma ba maslaha ne idan wannan ma bai faru ba to zai faru a samu wasu sun shiga cikin gwamnatin waɗanda ba su kai irin wanda mutum cancanta ba ko gani ba su kai shi ne cancanta ba don haka sai zama cewa ko da sun yi wannan katakus
ba za su iya wato samar da gyara ko ba da wata gudunmuwa ta alkhairi irin wacce shi wannan da ya shiga zai iya bashi ta ba. Kaga wannan shi ma na kasu ne ga al'ummar musulmi ko mu gane ba. Don haka inda za a yi samun wanda za su irin wannan da kamar yake cewa da gasken gaske ba, da zuciya ta gaskiya, kuma sun tabbatar da suna da alhifz wal aman, inni hafizun alim, kuma da manufa ta kware. Su ne muke cewa nasoshin suna gwada ya halatta su shiga don su yi aiki su kawo al'ummar musulmi gyara da gudunmuwa. Ma lokacin da ya zama cewa mutane sun ɗauki rika irin waɗannan mukamai da neman su da kaza da kai kawo don a rika ko a hau kujera kaza, mutane sun ɗauki shi matsayin sana'a, business kawai. Yawwa ka yi aikin wani kawai kai kuɗi, ka gina gida, ka yi motoci, ka yi kaza a cikin kai Allah ka hankali da za ka samu kaza. Idan wanda ita ce manufa, duk wanda ya graduating ya yi NYSC to yanzu zai shiga ne kawai yanzu ya za a yi kawai kuɗi. To lokacin da musulmi ya zama cewa wanda ita ce babban manufarsu, kuma a cikin gwamnati karkatacciya ko gwamnati kafira, wannan ban taɓa sani wani malami da ya ce ya halatta ba tsakani da Allah. Ko gane da gani ba, wallahu ta'ala alam. Saboda ka shiga aiki a yi ne amma da manufa ne malam. Shi arziki na Allah ne, arziki na Allah ne. Aikin gwamnati kana yi arziki, a kasuwa kana yi arziki, hanyoyi daban-daban kana Allah na yi maka arziki. Amma kar ka shiga aikin gwamnati irin wannan da muke ba da misalinsa da cewa manufar guda ɗaya ita ce kai kuɗi. Ba ka da manufar addini, ba ka da tunanin al'ummarka. Wannan ba daidai ne, shi ka wannan ba daidai ne gaskiya. Allah shi ke wannan shi. Akwai wata magana wacce ba wannan ba, in Allah ya kai mu gobe ita za mu bari. Da fatan na abin muka wani daidai nisa musamman ba Allah ta'ala ya amfani da shi ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya taimaka gafarta mana shafe cikin zukata yan uwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.